Ashe shahararren fim ɗin nan da ya suna a duniya wato fim ɗin Izzar So shine ya hana a kawo ci gaban ƙasaitaccen fim ɗin nan mai suna bugun zuciyar masoya. Domin jin cikakken rahoto, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zarar mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka wato tashar Top Arewa News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume-ɗumen su. Kamar dai yadda kuka sani, wannan tasha tamu mai albarka wato tashar Top Arewa News TV tana kawo muku sharhi ne akan jerin fina-finan da ake gudanarwa a masana'antar fina-finai ta Kannywood. A yau dai a cikin wannan bidiyo namu mun ɗauko muku rahoton dalilin da yasa aka daina haska wannan ƙasaitaccen fim mai suna bugun zuciyar masoya. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin cikakken wannan rahoto. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kun ji mun faɗa muku tun a farkon wannan bidiyo namu cewa wannan ƙasaitaccen fim mai suna Izzar So shine dalilin da yasa aka daina haska wannan fim mai suna bugun zuciyar masoya. Kamar dai yadda kuka sani, darakta guda shi ke gudanar da wa'annan jerin fina-finan guda biyu wato Izzar So da kuma bugun zuciyar masoya, inda a halin yanzu duk mai kallon Izzar So ya san cewa akwai ta ƙasa. Kamar dai yadda kuka sani, wasu kuma ba su sani ba cewa wannan darakta wanda ke gudanar da wa'annan jerin fina-finan guda biyu wato Izzar So da kuma bugun zuciya yayi alƙawari zai kare shirin fim ɗin Izzar So wato a daidai kashi na 63, inda a halin yanzu an yi kashi na 59, ma'ana sura kashi biyu a ƙarƙarar wannan ƙasaitaccen fim mai suna Izzar So. Kamar yadda kuke ci gaba da kallon wannan bidiyo namu, mun san cewa kuma abuta kallon shirin fim ɗin Izzar So ne. Kun ga yanda aka azo ta ƙarƙarewar ƙarewa wannan ƙasaitaccen fim mai suna Izzar So, saboda komai zai zo ƙarshe nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, ma'ana nan da episode 4 masu zuwa. Hakan ne yasa aka daina haska ƙasaitaccen fim ɗin nan mai suna bugun zuciyar masoya. Sun a ƙarƙar wannan ƙasaitaccen fim na Izzar So shine ya sanya aka daina ɗaukar ci gaban wannan ƙasaitaccen fim mai suna bugun zuciyar masoya, saboda ana son a ƙarƙare shi ne kamar yadda ya yi alƙawarin cewa zai ƙarƙare shi a kashi na 63, inda a halin yanzu ake ci gaba da haska wannan ƙasaitaccen fim mai suna Izzar So, inda yanzu aikinsa ya yi wahala sosai, saboda a inda aka kawo ana son dukkan kisa-kisan da ke cikin wannan ƙasaitaccen fim na Izzar So a kai ƙarshen su. Daga baya za a dawo haska muku wannan ƙasaitaccen shiri mai suna bugun zuciyar masoya, inda aka tsaya a daidai kashi na 48. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo maka wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo maka wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo maka wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo maka wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo maka wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo maka wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo maka wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo maka wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo maka wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo maka wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗora. Idan kuma ko da ma ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like din shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kana ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka.